Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da aka bar ku nan lokaci. Kamar da muka saba a yau muna dauke da manyan fina-finai sababbi masu kyau masu kiliyan daga kamfanin Sultan. Wannan fina-finai ne da kamfanin Sultan kuma masu matukar kyau sosai. Ga waɗanda yake bukata kallon wannan sababbin fina-finai na Indiya Hausa, to wannan dama ce gare ku wadda za ku iya samun duk wani sabon film da ya fito insha Allah. Kakin mu je da bayanin mu da wani farko zan ka wannan shafin namu, ka daure kai mana subscribe da alamar kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su kai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda ba za ka same su a YouTube ba, za ka iya samun su ne a cikin group na VIP wanda muke tallata muku kowane lokaci, wanda za ku iya samun duk wannan su manyan fina-finai, har da wani sabon film wanda kowa inda wannan sabon film ne na Jakadan India. To wannan film ne kina ya kamata, kuma wannan jarumi ne wanda yake fina-finai sababbi masu kyau, kuma da kan koyan da kun kalli wannan film za ku san kina shi ma wannan jarumi ya iya manyan fina-finai ne yake, ba irin fina-finai wanda za ka zo ka kalli insha Allah. Kenan duk wanda yake bukata shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan insha Allah wannan dama ce gare ku, wannan kowace kasa kake idan ka shiga wannan group namu na VIP za ka biya kuɗin ka ne yan kalilan, wanda za ka iya shiga cikin wannan tsarin na VIP, wanda za ka iya dukkan wani sabon film da ya fito, da zaran film ya fito a ranar da film fito a ranar muke saka shi a cikin group, wanda zaka iya samun duk wani sabon film da ya fito idan ka register a cikin wannan group namu na VIP. Kina idan kana buƙatar register na VIP ko kina buƙatar register na VIP, to lambar mu tana nan wanda muke dora muku, wanda za ku iya dokawa sai ku muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah, sai kuma mu gaya muku ta yadda za ku biya mu duka kuɗin ku, duk wanda kowace ƙasa kake insha Allah idan ka doki lambar mu za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP. To wannan dama ce gare ku, dukkan wanda ke bukata sababbin fina-finai har da yanda loading, duk wanda yake bukata a saida man fina-finai har da jimilla, duk wanda yake so to za mu iya saida mishi fina-finai sababbi kuma masu kyau, kamar da kuke ga mu tallata muku fina-finai a kowane lokaci. To wannan dama ce gare ku, wannan ba su suke kasa sai waje ba fina-finai ba su samu suna zuwa gare su, to wannan dama ce gare ku wadda za ka yi amfani da lambar kai ne kadai, za a saka cikin group wanda za ka iya samun dukkan wani sabon film har inda kake film zai zo ya iske ka, sabkiwa kawai za ka kalla cikin wayarka insha Allah. Kenan duk wanda yake bukatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP wanda muke muku tallasa, to kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Mun gode. Kenan sai ku dauki lambobin mu ku yi muna magana insha Allah.